Abubuwa guda 7 da ya kamata ka sani akan cryptocurrency. Na ɗaya, cryptocurrency kuɗi ne na na'ura, wato ba kuɗi ne kaman takarda ba ko kuɗin ƙwandala. Shi ɗin kuɗi ne wanda a na'ura ne kawai ake iya tasarrufinsa. Abu na biyu, cryptocurrency baya buƙatan wani banki ya shiga tsakani idan za a yi hulɗansa. A al'adance, idan za ka tura kuɗi daga wani wuri zuwa wani wuri, kana buƙatan bankin da za ka tura kuɗin daga gare shi da kuma bankin da za ka tura kuɗin zuwa gare shi su shiga tsakani. Amma shi a cryptocurrency, kai tsaye za ka tura daga wallet ɗinka zuwa wallet ɗin wanda za ka tura ma ba tare da banki ya shiga tsakani ba. Abu na uku, kowa yakan iya fito da cryptocurrency-sa. Wannan kuma shi ya kai mu abu na 4, wanda akwai cryptocurrency sun fi guda 4,000 a duniya a yau. Abu na 5, Bitcoin shi ne cryptocurrency na farko kuma shi ne mafi karɓuwa a cikinsu. Amma kuma shi kanshi Bitcoin ɗin ba a san wanda ya ƙirƙiro shi ba, duk da cewa an ce sunan shi Satoshi Nakamoto. Amma kuma ba a sani ba shin namiji ne ko mace ne ko kuma jimillan mutane ne suka haɗu. Ya kai ga har an je ƙasar Japan an nemo wani mutum mai suna Satoshi Nakamoto an tambaye shi, shi ko ya ce ba shi ya ƙirƙiro Bitcoin ba. Wasu kuma suka ce ai kamfanin Samsung da Toshiba da Nakamichi da Motorola su ne suka ƙirƙiro Bitcoin, shi ya sa ma sunan ya samo asali Satoshi Nakamoto. Wato daga farkon haruffan sunan waɗannan kamfanonin guda 4. Abu na 6, shi cryptocurrency ana aje shi ne a lalita, wato wallet kenan, ba a banki ba. Abu na 7 shine, idan ka manta da mabuɗin lalitanka, wato wallet kenan, to cryptocurrency ɗinka ya salwanta. Ba za a taɓa iya buɗe shi ba ko a yi amfani da shi, sai dai idan an gano wannan mabuɗin lalitan. Abu na ƙarshe kuma shine ka danna maɓallin like da subscribe domin samun wasu fa'idoji a wannan tasha, wato Hausa section. Ka huta lafiya.